danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Ma'asuma assalamu alaiki shugaba. Ma'asuma assalamu alaiki shugaba. Da adan kudirar buwayi zan buɗe baki dan sirrin da ya rike san mai ka bani ɗauki. Faɗa a waridin da rijalai suke ta ɗauki, ya zuljalal ka yarjan ka nufe ni in ta zance. Ma'asuma assalamu alaiki shugaba. Makurar kure salati shine nake ta roƙa, ka daɗa ga annabin nan da ya buɗe sirrikanka, kadarin sirril wujudi da baka'i a hakinka, Allah ka ninninka su yauce yawan kwatance. Ya kata mulkata mai ni shayana abul abbasu, ya shayana jilani sarki ne a cikinsu, kudubu zamani baye barhama in ce gausu, ni da annabi na san kashi ya sa ka zarce zance. Ma'asuma assalamu alaiki shugaba. Makurar kure zance na waina uba kamar ka, ya sayyadi imam rabi'u jinjina gare ka, gani gaban ka na duka malam isa haka, ko ina na zagani yau da bazar ku nake zance. Sirrin gidan nubuwa zan kai wa baitikana, assalamu alaiki zara uta na dina, yau gaban ki za na zauna zan miƙa gaisuwa na, arzikin kini nake so yardar ki lumana ce. Ma'asuma assalamu alaiki shugaba. Macikar cikakku arzikin kishi ya wanzu, nasarar samun sarauta ramar ki ta yi buzu, ta gaban nisan yin ruhin manzo, nasarar dukkan rabauta ke kadai ce na kudirce. Zinariya zubin Allah assalam alaiki, tauraruwar gidan annabi ke kadai nake dauke, masu babban asambili ranar da ba daki, labbaiki ya musina madani yake da bance. Ma'asuma assalamu alaiki shugaba. Musuwar uban halitta zuriya mai mukamai, komai da yake so Allah ya tara mai, shi ko ya tattare su ya tura wa umma komai, dukkan sirrin ma'aiki mabaruka ta keɓance. Ma'asuma assalamu alaiki shugaba. Ikar kilafa uzma zara uce ta ɗauke, hanko ta yaumil mashar irin sirrin da ta ɗauke, bayi sun kas da kansu malakuti na yin take kirari, kawai kake ji mardi ya za ta wuce. Ya ummul a'immati kaunar kini nake yi, dan shugaba ya faɗa Allah yarda yake yi, da yardar ki to shi yasa kullum nema nake yi, ki amince da ni mana zamo abun kwatance. Ma'asuma assalamu alaiki shugaba. Ya sakinatul hayati kuka kullum nake ni, dan na ganki ya musina dan Allah ki kira ni, na taho birnin Madina har ba'i a ki kira ni, in kika so ai yanzu ne wallahi cikin gifce. Ya sanaya ya izama daure ki bani dama, ko da raina ko babu shi na zamo mai miki hidima, dan tsarkin ruhin ma'aiki dan Imam Ali, shi ma dan girman Hassan wal Hussein kice mukin amince. Ma'asuma assalamu alaiki shugaba. Na ji saukar sautin ki cikin ruhi da kirjina, ambatan ki ya zamto min shine alamunina, kaunar ki ta huda min jijiyoyi na jikina, har zamto akan a ce min na haukace.
ya Salma Salima Alma ya Zahra'u gatan Nujba'u har ma dai fuqaha'u sirrin na Khadija sirrin mai barra'u cikakkiya mai cikakken sirrin keɓance Masuma assalamu alaiki shugaba bisalam ya mafatuha begen kuni na zoyi ko da rai koma babu shi wallahi ni sai nayi ki lulluɓa mun bargo na daina jin duk sanyi ban iya ba amir ne ya mai kyan zance Masuma assalamu alaiki shugaba Masuma assalamu alaiki shugaba Masuma assalamu alaiki shugaba